zan tabbata saboda me Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqi wajhu rabbika zil jalali wal ikram a cikin arhaman akwai wannan ayi ko ba gaskiya ba zatin ubangiji kawai ne ba zai kare ba amma mutuwa ba ita ke gudu ba to ita ma sai ta mutu sai me mutuwa ita muke gudu to ita ma mutuwa za ta yi yadda muka taru a nan Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Amin. Ci gaba yana ji. Ana ji. Yadda muka taru Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Amin. Kuma alkhairin da ke ciki Allah Ubangiji ya sada mu. Wanda ba mu iya Allah ya mana ba jagora a ciki. Amin. Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so da Allah ina son dan gabatar da su saboda kasancewar me matsala ita ta tara mu wace matsala ta tara mu matsalar kashe-kashe ɗaukar dukiya ga yanan dai ba sai an ce wani abu kowa da ya san abin da ke to sannan ni tambaya ta a nan din Najeriya duk inda ake magana ana magana bahilla ce dan ta'adda ne barawo ai akan magana da ake ke to da Allah tambaya ta farko a ware man kabilar da ba barayi a cikinta duk duniya a ware man ita kabilar da ba barawo a cikinta a ware man ita ku Hausawan da kuke mana magana cewar yan ta'adda ne barayi ne ba barayin a cikin ku akwai su tari sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka samu ku ba musa ya ka ɗauki ƙabilanci aka samu ko ba gaskiya ba to in ko ba a bar wannan hudodin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana to babu ranar da wannan abun zai kai ƙarshe tsakani da Allah dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya an yi ma kowa adalci kai shugaba ka yi adalci kai kuma na ƙasa ka yi biyayya don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba babu bai yiwu kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba ko ba gaskiya ba sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yada shi a duniya mu wanda aka yi mana ba za a yada shi a duniya ba ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsalar da ta faru a yankin malumfashi ne ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci to haka ne ba haka bane Allah kaɗai ya sani amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a faskari kuma aka yi shi ina ga kowa san kadisau kuma a faskari take akwai wata ranar juma'a yan uwanmu filani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji ɗaya bayan ɗaya aka yanka su mutum 5 kuma an yi zana'idar su a kamfanin dauda ina ga kila ba mamaki akwai mutanen garin anan tun kahin su girbi abin da suka shuka kenan amma da aka je aka yi masu aka kama yaɗawa an yi kaza aka rihe abin da su suka yi to kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su in muka yi ta zaƙulo su wala suna da yawa ko ba gaskiya ba an yi mana mun rama Allah ce kamatu dini tudan yadda kai za a yi maka to haka da ka kashe man zan kashe ma ko ba gaskiya ba ran nan ɗaya ne in ka rasa shikenan in na rasa shikenan ranka bai hinau ba ran babanka bai hina babana ba ran innaka bai hina innata ba ko ba gaskiya ba kuma Allah da kanshi ya faɗa wa laqad karamna bani adam Allah ya karrama dan adam fiye da duk halittar da ya ko ba gaskiya ba to sannan ta ya za a yi mu a kama zubar da jinin mu ku yi tunanin za ku zanna lahiya wallahi ba za ku zanna ba sai dai jiran lokaci kawai ga kumance Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba to kun san muminan da ake kashewa a ƙasai wa ya san adadi Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake ko ba gaskiya ba ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba state ba Najeriya gaba ɗaya ma ta samu matsala to don haka nan shi
irin wannan al'amarin abinda baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani kauka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba. To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan bala'i. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban sanan ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da zaka zo man da ita wai ka ce za ka yi man barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani dan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biya, wallahi ba ranar ba lokaci. Allah ne faɗi kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin wala tijadilu sumini na 2 za ka samu wannan aya. Dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu sai ka mutu me? Kuma in mun je lahiran nan abinda